ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. A jama'a assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lawan. A yau dai muna ɗauke da wani sabon shirin ne wanda za mu ji ya ake lissafin mako kamar irin su yau, gobe, jibi, gata. So za mu ji ra'ayoyin mutane akan wannan. Don haka ku biyo mu ku sha kallo akan wannan tasha mai suna Hausa Top Online TV. Malam muna so kai mana irgen kwanaki haka kamar sati, kamar irin su kamar yau, gobe, jibi haka da Hausa. Da Hausa kamar yau, gobe da Hausa. Gobe, jibi, gata, lahadi, litinin, talata, laraba. Za ka iya irga mana kwanaki kamar sati haka da mako da Hausa? Kamar ranakun muke so ka irga mana. Tashin hankali to a yanzu ban san yadda zan bullo abun ba. Ba matsala ko daga ina ne maka fara da yadda za a fuskanci ka 'yan kallo za su fahimci abin da kake ne. Gobe, jibi, gata, citta, basura ko? Za ki iya lissafa mana kwanakin sati da Hausa? Gobe, jibi, gata, citta, sai ni yan Hausa ce amma. Baba ko za ka iya gaya mana ranaku da Hausa kamar na sati ɗaya haka, mako ɗaya? Ka irga mana su da Hausa. Gobe, jibi, gata, citta, haka ne? Har zuwa sama kamar na mako ɗaya bakwai haka, kwana bakwai. Kwana bakwai. Ai ya sata. Daga gobe, jibi, gata, uku? Citta. To. Shi kenan. Citta ai ba hudu ne kenan baba. To nawa za a ce kuma? Har zuwa dai guda bakwai dai, kwana bakwai muke so ka irga mana. Gobe, jibi, gata, citta. Ba shi kenan, ya zata kenan. Za ki irga mana kwanakin mako da Hausa? To bismillah. Yau, gobe, jibi, gata, citta, kenan. Za ka iya irga mana kwanakin mako da Hausa? Yau, gobe, jibi, gata, citta. To muna jin ka. Iya abin da ka iya kenan. Iya abin da na iya kenan. Da Hausa kamar yau, gobe, jibi, gata. Yau, gobe, jibi, gata, citta, saba, ashara. Ya cika bakwai din? Ya cika. Irgen kwanaki za ka yi mana da Hausa. Kwana bakwai za ka irga mana da Hausa. Ai ban gane abin da ke nufi ba. Yanzu kamar misali aka ce yau, gobe, jibi, gata, citta, barkono da sauransu. To gaskiya ne nan bayanan yanzu a tashin hankalin da nake a ciki. Ba zan iya kawo wannan ba. Wani irin tashin hankali kake ciki malam? Gidana ba abinci. Kawai na ɗauko wanka ne na fito. Amma yanzu idan ka babu abinci ai bai kamata mu same ka a zaune ba, kamata a ce mun ganka ka je kana ko wani business kana. Ina aikin da zaka je kai. Da aiki an yi kane ba aiki. To Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace. Amin. Yau, gobe, jibi, gata, shekaran jibi. Kai biyar na kakari. Babu za ka iya gaya mana kwanakin mako da Hausa, ka irga mana su da Hausa. Kamar yau dai yau Lahadi ko? To za mu iya cewa yau, gobe, jibi, gata, citta, ko? Fitta, ko? Da kuma sauran kwanakin. Malam ko za ka iya gaya mana kwanaki da Hausa, ka irga mana kwanaki kamar kwana bakwai haka da Hausa? Insha Allah zan iya. Yau, gobe, citta, manda, citta ta gata, citta ta samariya, Malam ko ka iya gaya mana ranaku da Hausa? Zan iya gaya Kamar sati haka, kamar kwana bakwai. Sati ɗaya bakwai ko?
Yau wato muna da shekaran jiya waccan, shekaran jiya, sannan kuma jiya, sai yau, gobe, jibi, gata. Bakwai sun ce take nan gabaki ɗaya. To mun gode malam.